Ba shi yayi masallacin nan ba, wallahi kada ku yadda ba shi yayi shi ba, kwangila ce aka bashi. Wait, ka dakata, waye ce ma kwangila aka bashi? To idan kwangila aka bashi ai an san kwangilan ma isa ne, ka je ka karba. Dr. Dauda Kahutu Rara, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan abun alkhairi da ka gwangwaje addinin musulunci da shi, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya haskaka ka duniya da kiyama. Ya Allah ya kare ka gaba da bayanka. Kai, Dauda Kahutu Rara duniya.